ظن راجع الأيدي بلا نعم كم جاد من فضله قبل السؤال وكم أعطى وأغنى بما inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah kai wannan bayina ka dauki, Allah ka kai musu dauki. Mu ma mun san mu fa karfin azabce mu da abin da yafi wannan ba. Muna roƙon Allah, muna roƙon ka ya Allah dan matsayin annabi da alkur'ani. Allah ka mana tsari da irin haka. Allah ina roƙonka, muna roƙonka dan alfarmar annabi da alkur'ani. Ya Allah, Allah kai wannan bayina ka dauki. Allah